Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa barkanmu da wannan fatan kowa yana lafiya. So video namu shine tayar da mutum video namu shine tayar da mutum zai gyara fatansa a wurin da yake da bukata ko kuma wurin da yake so ya shiga. Wato anan dan kana da piece art sai ka shigo can a wurin. Kana zuwa kana ɗauko foton. So idan baka yanke foto ba za ka yi ɗauko foton naka ka yanke, idan ka yanke sai ka je ka ɗauko wato ainihin gurin da kake so ka yi tsaye. So bari mu gwada muku yadda za ku yi. So idan muna son sai mu yi shaka, idan muna son tsakiya sai mu bar shi yadda muke bukata. So idan muna son shi gefe tsakiya, so yayi mun haka sai mu zama don don sai mu je mu ɗauko wato ainihin gurin da muke so mu shiga. So za ku ga ta yaya za mu tsaida shi haka, kuma za ku so idan ya mun haka sai mu zo mu danna don ga abdiri. So wato ainihin ɗauko foton namu wanda muka yanke. Kemu ya muna haka sai mun zo mu danna don. Okay, sai mun je mu ɗauko wato ainihin inda muke so mu ƙara ɗorawa a wurin. Sai mun juya shi.
yanzu mai kunshi. Agwa kamar ya fito, kamar bai fito ba. Ke ce mu zo mu danna don. So idan kana buƙatar tsuntsu ko kuma wani abu wanda kake buƙata, za ka iya shiga. Idan ba ka san shi ba sai ka shigo ta nan, sai ka tura ainihin wato rubuta. Ka rubuta beer. Sorry beer. Okay, sai mu zo mu danna don. Sai mu sauke shi. Ya sauka za mu je cikin galeri ɗinmu, za mu gan shi. Ke sauri je galeri, ke shi ne wannan. So idan kana buƙatar ƙara mishi haske da wata kular, za ka iya komawa cikin PixArt ko kuma ka shiga cikin wani application ɗin shi ne wannan, sai ka ɗora shi a ciki. So application na mashin yana sai ka shiga shi, za ka gan shi fita a sama. Kana ɗora mishi kuliyar wadda kake buƙata. Shit. And some wash knife. Okay, one as soon as we are. Don't know. Can I say no? Okoja no magaya taki. Yadda kake buƙata idan ka yi da sai ka zo ka rannu nan, kana wato ainihin sauke shi ta farta abu dukka. Da zarar mun ɗora